Tun ɗazu nake jiran ki ai. Me kika tsaya a gida ne? Wallahi na dan tsaya dan wani aiki. Har na kwanta ma a gida naji son ki ya dame ni, naji na zo na ganki dole. Yanzu ya ake ciki me labari? Labari yana gurin ka. A haba dai. Kun san ku ne a don gari, labari an fi samun shi ta gurin ku ai. To mu da muke gida ina wani labari. Shine bayani. Ka san mene? Akwai wata ƙawata ne wallahi za a yi aurenta, to ta fitar da anko shine jiya ta kawo min sai na shuto. San gaya maka. To yanzu ke so me zan yi, me ke so ne? Ankon za ka saya. To shikenan ba da mu nawa ne? Kaman 15,000 ne dai. Okay. Ba da mu za miki. Na gode baby. Me? Ni ne baby? Ki kalle ni da girma na kina ce min baby? Ni ne na koma baby yau kuma? Ba zan yi anko din ba ma na fasa. Dan na ce ma baby. Ba zan yi ba, ni ne baby, ki kalle ni da kafata ina takawa ki ta min baby? To na fasa, ba zan yi anko din ba.